Ga shi nan wannan gidan yana rijiyar zaki layin rumfar shehu in ka huce primary in ka shigo a location din area nan babban layi ne wannan hakan titi nan ma hanya ce nan ma layi ne fuska biyu ce da gidan yawa nan ma layi ne ga shi nan ashe nan za mu shiga cikin gida yawa ga shi nan drabi in nan wadatacce bakin sufet mai kyau nan ventilation ne zuwa can ƙarshe ga wayar da ruwa nan ga na komai nan wannan ƙarfi ɗin a kamar abin ɗin shi ba wannan ventilation ne wanda ban ɗakin su fi ma shi nan da ban ɗakin sa Kulik dole nan gida ne katon gida ne komai a wadace yake marukansa da komai ba su baranda ce nan ga falo nan mun shigo ga kicin nan kicin nan nan kicin ne in ka ci wannan dari ne da ventilation ko ba shiga ventilation ce a shirin inda yake gidan falo ƙato ga bedroom manya manya su ma three bedroom ne ciki akwai two bedroom su dai a waje idan su da toilet din shi ma a waje ce sai nan ma bedroom ne shi ma shi ma da toilet din sa ga shi shi ma da toilet din sa ga shi